Ustaz ya gargaji masu sai da kayan mata. A karan farko fitaccen jarumin fina-finan Hausa Tahir Muhammad Fage ya bara kan dalilin da ya sa ya yi rawa tare da wasu matasan mata a bainar jama'a a wajen wasan gala. Tun farkon shekarar 2020 ne aka fara yaɗa bidiyon rawa da waƙar da Tahir ya yi tare da matan a wani wasan gala, inda aka gani suna bin wata waƙar Hamisu Bireka Ɗorayi. To amma bidiyon bai haifar da surutai ba sai a bana lokacin da aka fara wallafa shi a social media musamman a TikTok da YouTube. Da yawa waɗanda suka kalli bidiyon sun ce jarumin bai kyauta ba da aka gan shi yana rawa da yaran mata sa'annin jikokinsa. Sai dai a tattaunawa da yi da mujallar fim kwanan nan, Tahir ya kare kansa tare da yin kakkausan martani ga masu cewa abin da ya bai kyauta ba. Ya faɗa wa mujallar fim cewa yana jin duk maganganun da ake yi a cikin wajen industry dangane da bidiyon. Daga ne ya ɗauko bayanin yadda abin ya faru tun daga tushe kamar haka. Lokacin da abin ya faru ina kwance ne a gida bani da lafiya. Na samu matsalar cutar shanyewar ɓarin jiki. Har ya zama ba zan iya tafiya mai tsayi ba a lokacin har sai na zauna na huta. Kuma bani da kuɗin da zan je asibiti. Kuma ina neman kuɗi naira 260. Wanda shi ne za a ɗauki hoton zuciyata a ɗauki hoton ƙirjina a yi mini magani. Yaran nan su suka zo har gida suka same ni suka ce ko da ba zan yi rawa ba suna so na je wajen da zauna a matsayina na babban bako, kuma anan suka ɗauki kuɗi naira 160 suka bani, kaga saura naira 100 kenan. A lokacin da ga duk wanda ya faɗa ruwa idan aka bashi takobi zai kama don yana neman ceto. Da na je wajen na zauna sai masoya suka roƙi ni da na tashi ko tsayawa ne a kan kulo. Suka samu tsohon waƙar da na hau tun a fina-finan baya suka saka sai aka riƙa yi mini liƙi. Wanda kuma alhamdulillah a wannan lokacin na samu cikon 100 ɗin da nake nema da zan haɗa a yi mini aiki. Amma da wasu kuɗin da na riƙe a hannuna ina ci da iyalina a lokacin da nake zuwa asibiti. Amma su da suke maganar me suka yi mini don ceto rayuwata, kuma ko a lokacin da na bar gari waye ya tunanin ko 'ya'yana suna cin abinci ko suna zuwa makaranta suna da lafiya ya suke rayuwa. Babu wanda ya tunanin wannan a masana'antar ta gane sai kawai mutum ya rika surutu a kanka. Da fa mutum ya baka wata gudunmawa shine zai yi surutu a kanka. Waɗanda suka bani gudunmawarsu a lokacin da bani da lafiyar nan ba su wuce mutum 4 ba. Rarara ya bani 20,000 na ce masa zan sayi magani. Abdul Ahmad ya bani 15,000. Bashir mai shadda ya bani 20,000. Waɗannan su ne a lokacin da nake neman 260. Shikenan sai na zauna na kashe kaina ko na shiga wani ne da zamu rasa inda zamu sa kaina ni da iyali na ban tashi na neman magani ba. Yau kana barin masana'antar nan babu wanda zai yi tunanin bayan ka. Yanzu ka duba Tijjani Ibrahim kaɗan ne suke tunanin bayansa. Yanzu akwai waɗanda suke tunanin sun gayyaci ni fim na ki zuwa, to su kawai lafiyar ka suke nema. Daga sun mora lafiyar ka shikenan. Don haka wannan shine dalilin da yasa na tashi tsaye domin samu wa kaina mafita. Kuma duk masu yin surutu su je su yi ta yi. Zana baki sakonni da yawa sai kin kai taki ni ina da burin jin kalaman ka masu sanyi a zuciya. Wani ya ga ta yi muke Allah
fari da zan yi sallamatin da zuciya ta saka mata su za da bayyana ido yana yin zubar ruwa sannadin shekara faɗa shi da murna wani da biki yin na ba biki to zan iya mutuwa wani Allah ya illallah wahala lahi kamar mai bin da gawa wanda za su sanya ni nisa daga arena tun da kana so ni zama da iske wani ka gane zance san ka ya hana kishin ciki ya gudane halayya zane ne wasu rayuwa ne zaman ruka tunani wanda yana jin kiyayo Allah shi kyauta. A nan kuma wannan shahararren mai faɗakarwa da bada shawarwarin nan ne a dandalin Instagram, Muhammad Rabiu Dantini, da aka fi sani da Young Ustaz. Ya ragargaza ga sabon bokancin da mata suka ballo da shi da sunan kayan mata, inda ya ji hankali kan matan yadda ake raba su da imaninsu ba tare da sun sani ba, da sunan neman maganin mata ko na mallakan miji. Assalamu alaikum mata, don Allah ku farka daga wannan masifar da ta shafe ku. Wannan bala'in sai asiri da ake baku da sunan kayan mata, ku rufa makanku asiri. Yanzu abin ya yi yawa, kowane ɗan iskan tsohon matsafi, kowace bokanya yanzu sai ta ɓoye da sunan wancan mai kayan mata. Kayan matan nan mun sani tun ana ba da kayan mata, fruits, kankana, madara, waye aka fara saboda kun ta'allaka abin tunaninku a gurin, aka fara jika muku kubewa a jika ta a sa ta a cikin zuma ta dinga yauki ana yon aka fice muku ga goron tula, dukkanku akan mene? Yanzu abin ya kai ga tsafi ƙororo kiri a dinga tsafi da sunan kayan mata. Wani tsinanne ya je ya haɗa wani kwaɗo da linzami ya nemo zaren naira 30 naira 50 a naɗa kwaɗo padlock na 300 da shi, a je a nemo wani tarare ɗan duwala a haɗa miki, a baki wata takarda da an ɗaga tawada a jiki, kila ma ba larabci bane, kila ma urdu ne, kila ma dai wani yaren cananci ne, dama baki karatu baki sani, ki je a ce miki 50,000 saboda sai ki rikewa ne 100,000. Yanzu vendors ɗin tsafin nan wai a ce har social media handles gare su, suna da adireshi da komai da komai. Audacity ya kai har biyan advert suke, har sponsoring ad suke a social media. Ku kuma kuna biyan musu. Wani ɗan iska har ya shigo DM ɗinka, zai baka maganin kasuwa, zai baki maganin farin jini, zai baki abin da zaki rike mijin shi ya baka shi kasuwa mana. Yana tahiya duk mai faɗan miji ta hito, duk mai faɗan miji ta hito. Asalin kwallon ga aljannu ma ka ba sai, amma ga mallam Bello an ka anshe shi, akwai shi ko dozin nawa kaka so. Ga wanga maganin tattiri namiji dan iska mai yawacen banza, mace sai ta ambaci sunan mijinta so 3 sai ta gantsale shi, shege ya gama yawo, ke ga sharabin dozin an ka sami ke gani kwara shi da ke ga shi, ke san ko nawa maka sai ko sakwato ko ta. ita da take cewa za ta baki maganin farin jini, ta baki mana. Most of them, ba wai ina zagi, most of them zawarawa ne ma, auren su yaƙi mutu, wadda tafi kururuwa ihun sai da kayan matan ma a arewa ma. Mun ga yanda wanda take toga cewa da shi ya kore ta, ya fata ya rabu da ita.
sai ta ina irin wannan abun suke aiki? Ku dinga hankali auni da tunanin ku mana. Har mutum zai ce zai baka maganin kasuwa sai ya biya an mai advert a wani blog a page a Instagram ko Facebook, saboda bloggers din su ma ba Allah bane a ransu. Kuna ganin mutane na tsafi a ce mutum ya raba ka da Allah, mutum ya raba ka da addinin ka, ya raba ka da ubangiji, ya raba ka da kuɗin ka. Haka kawai wani ɗan iska, wata iska ta anshe miki 100 saboda ta baki kwaɗan da zaki sayar gurin mai kyau line ku 300 ko 500, an hada da wani zare an baki da turaren aljanu hau kuma zuciyanku ta gaya muku wai za ki kama miji. Ku shikenan rayuwarku akan namiji ka haƙura da aljannar ka. Ke shikenan ki je imagine ki dai ki losing aljanna akan cocila. Ke kawai abin da ke kenan ba ki san a ki sharing da wata. Wallahi ku rufa ma kanku asiri akan namiji. Kuma ai magana ku ce ba ku damu da namijin nan ba. Kuma mazan nan ko wanda za su yi asiri sai dai su akan wani abu ci gaban su na rayuwa, mulki ko kuɗi ko wani abu, amma ke haka kawai me kike nema? Kishi na san abu ne ba daɗi, amma is it worth ki je ki rasa aljannan ki saboda ɗan namiji? In sai ƙara auren shi mana. Wani Allah kaɗai ya san dabarar da yasa maza suke ƙara aure. Wani na da desire nan, gashi nan kun hana mazajen aure, kuma shi Allah ya halice shi yana da wannan buƙatar, sai kuma ya je yana neman na waje saboda ke ma baki damu da shi ma ya shiga aljanna ba. Kin gwammace ya je neman na wajen. Wannan wani irin tunani ne? Funny enough, Allah duk wani abu da zaki rike miji, yawancin ku Allah ya muku abin da za ku rike miji ba ku yi. Magana mai daɗi ba haɗa ki da miji ba, dan Allah ba dole kwakwalwa ta ruɗe ba magana mai daɗi, ba abinci mai daɗi, ba biyayya. Ikirarin kayan matan da yake siya kike ta tushen abubuwa al'auran ki. Idan kika je kika duba kwanciyar auren ba iyawa kike ba, astaghfirullah. Baki sanya ake zaman rayuwar auren ba, dan abubuwan zamani baki iya ba, su taliyan nan wandan yara baki san mata ina aka biyo ba. Amma an ce miki je ki cusa kaza, ki cusa kulli kaza, ki cusa cikui, ki cusa kaza saboda wai an ce miki zaki rike namiji zai zama ki kadai. A cinye miki kuɗi, asirin ya zo ya daina aiki, kin rasa imanin ki, kin rasa kuɗin ki, kuma kin rasa miji. Wallahi kuma kanku faɗa, na rantsi da Allah, kuma kanku faɗa wannan hanyar ba za ta fishe ku ba. Kowanne matsafi yanzu a ƙasan kayan mata yake ɓoyewa ko turaren wuta. Babu abin da zai iya maka, babu abin da ya iya makan shi. Sabilillahi, ko maya ake son a mallake miji, a ce zaka haƙura da aljanna akan ka mallake miji saboda tsabillan ana biya ma zuciya. Okay, to me ka mallake shi sai me? Ka mallake, ina amfanin ka mallake mutum a sa'ilin da ba a hayyacin shi yake ba. Mallakan ne kawai bita zai me dan ka mallake miji. When Allah ya baki bayuwar da zaki mallake shi cikin jin daɗi, cikin natsuwa, a can da kuma zaki samu lada. It's not really easy. Kishi ba abin wasa bane. Abu ne da yasa hankali ke da tunanin ke dinga baki abubuwa. Amma imanin ka zaka dinga dubawa. Ta ina zaka je? Me goal din a rayuwa? Dan me ake auren? Dan bautar Allah ne kawai. In ba haka ba kowa zai tashar holiyan shi. Dan haka Allah yake so ne. Wai kuma Allah kake hadawa da wani boka da wata matsafi ko wani abu. Wallahi ka kiyaye kanka. Ahir dinki. Kul. Wallahi kul.